So jama'a barkanku da zuwa channel ɗin mai suna Age of Global TV. Yau a cikin wannan bidiyon zan mu koya muku ne da za ku yi ku sa wato security wato a WhatsApp ɗinku. Kamar mun sani cewa yanzu dai abubuwa na duniya ya fara canjawa, akwai abubuwa da yawa da waya ma ina buƙatan dole ya kamata mutum ya samu security. So wannan setting din zai taimake ku duk wanda wayan shi yake da fingerprint. Wato abin da ake nufi da fingerprint shine wanda ake yawan ce mishi wato thumbprint a bayan waya. Za ga inda mutum wani sensor ne karami ta bayan wayar mutum inda mutum zai san yatsan shi, wato wanda zai iya samu ya cire security kenan. To da wannan setting din zamu yi amfani. Mun sani mafi yawanci dai wayansu ba san da wannan setting din ba. To gaba duk wanda bai san da yanda zai sa wato fingerprint a WhatsApp din shi ba, idan nan gaban ya zo shiga kawai yatsan shi zai saka sai WhatsApp din shi ta bude. Don mun sani mafi yawancin za ku ya wani aboki ko kuma wani a gidanku da yake yawan karban wayanka, amma da zaran ya karba wayanka sai ya ci zai shiga cikin wato WhatsApp ɗinka ya ce zai fara chatting kuma da mutanen da bai sani ba, kawai shi a wajen shi hakan nishadi ne. So yanzu za mu kawo muku setting din da mutum zai yi ya sa wato wannan fingerprint din, inda koda wani ya karba wayanka nan gaba da ya shiga WhatsApp ɗinka bare samu damar shiga ya yi chatting ba, dole za ci mishi sai ya sa wato wannan yatsa na fingerprint din. To yanzu ba tare da bata lokaci ba, bari mu shiga mu nuna muku wannan setting din. So jama'a yanzu za mu shiga mu fara yi. So yanzu jama'a kamar da kuke gani sai ku zo ku shiga wato application ɗinku na WhatsApp ɗinku kamar yadda kuke gani. Muna mu gashi nan. To za mu zo mu yi clicking ne akai haka sai mu dan jira shi wato ya dan bude. So kamar yadda kuke gani da yan uwa, da zaran ya bude muku kamar haka za ku duba wajen 3 dot wato wani digo guda uku a saman nan kamar yadda kuke gani wannan alamar, sai ku zo ku shiga sai ku clicking kamar haka. Kamar da kuke gani dai ga wani yanda aka ce settings, sai ku shiga cikin setting. So bancin ku shiga cikin setting sai ku yi locating ne inda aka ce wato account. Kamar da kuke gani ina tunanin ga namu a nan, sai ku shiga kamar haka. Bancin kun shiga ya kama muku fuska kamar haka, zai kama muku wato settings da yawa kamar da kuke gani a nan wajen. So ba za ku taba ko daya cikin nan ba, za ku zo ku taba wato na farko nan inda aka ce wannan privacy, sai ku yi clicking din shi kamar haka. So bancin kun shiga cikin wato privacy sai ku je ku dubo yanda aka ce wato fingerprint. So kamar da kuke gani dai gashi nan shine a nan wajen inda aka ce wannan fingerprint kamar da kuke gani disable. So za mu yi enable din shi ne mu kunna shi. So sai mu zo mu yi click akan inda aka ce wannan fingerprint lock din nan. So kamar da kuke gani gashi nan dai kamar da kuke gani dai a kashe yake dai yanzu. To abin da za mu kunna ne. So sai ku zo ku yi clicking na kan on wato kamar haka. Kamar da kuke gani yanzu za mu yi clicking mu yi on din shi. So kamar da kuke gani bancin mun danna mu yi on din shi zai kawo mana fuska kamar haka, kamar yana nufin cewa wato mu verify na yatsan mu, wato dole sai mun sa yatsan mu kan wannan thumbprint na bayan nan tukunnan zai yi wato ya sita ya tabbatar da cewa kenan yatsan wanda yake so a kulle ne, yana nan gaba duk wanda ya sa yatsan shi ba zai budu ba. So abin da zamu yanzu zan yi amfani sa yatsa na ne sai ku kalla yanda yake. So kamar yadda kuke gani dai yanzu na sa yatsa na, kamar yadda kuke gani dai yanzu ya nuna good, haka na nufin cewa kenan ya riga da ya kullu kenan. Yanzu abin da zan yi zan koma baya ne sai in shiga daga farko kamar da kuke gani sai ku kalla yanda abin yake. So kamar da kuke gani dai yanzu na fita daga cikin WhatsApp ina. To yanzu wato ina buƙatar ƙara shiga sai in ƙara zuwa in ƙara clicking akai. Kun ga yanzu da na dawo baya da na danna akan cewa zan shiga, sai da ya ƙara kamun wato in saka. Kun ga abin da yake rubuta yana cewa WhatsApp lock touch the fingerprint sensor. Haka na nufin cewa kenan sai ya tsana domin ya verify ni sai ya bude. Kamar da kuke gani yanzu nan gaba idan har wani da yana yawan karban wayanka ya shiga ma wasu ko kuma ya kalla chatting ɗinka da wasu ko kuma yana so ya shiga ma wani random chatting, yanzu daga yau ba zai ƙara samun dama ya saki ma wani chatting ba. To kamar da kuke gani jama'a, wannan dai bayani ne akan wanda duk wani shi yake da fingerprint, ga duk wanda kuma wani shi bai da fingerprint. So muna ba shi hakuri kuma za mu yi kokari mu ga mun kawo wani bidiyon da zai ƙara sama mishi wato security a WhatsApp din shi shine. To daga duk wanda yake kallon bidiyon ko kuma yau ne sabon shi zuwa shi wannan channel din, ko kuma ya saba kallon bidiyon bai taɓa mana subscribing ba, dan Allah ya taimaka da nawa wannan alamar subscribing kuma ya danna wannan ƙararrawa nan domin sanar da shi da zarar mun ɗora bidiyo. So jama'a da wannan nake ce muku jama'a assalamu alaikum, sai mun sake haɗuwa da ku wato a sabon bidiyo. Mun gode.